sa'annan muhimmi na'am a koyar da shi kishin ƙasarsa. ya salam. Domin duk ilimin mutum da duk abin da zai idan bai da kishin ƙasar da yake to da shi za a haɗa baki a wargaza ƙasar, da shi za a haɗa baki a cuci ƙasar. Amma idan yana da kishin ƙasa kwarai da gaske to duk abin da za a yi to ba zai yadda a cuci ƙasarsa ba. Saboda haka makarantu su mai da tarihi su saka wato abin nan tarihi da sa ƙaunar ƙasa a cikin zuciya. Muna da taunar ƙasarmu. Yaron da ya gama ya shiga aikin ɗan sanda saboda ya san ƙasar ta fi mishi muhimmanci a zuciya shi ba zai nemi ci hanci ba, kuma kai ma in ka sani ba za ka bayar ba. Kwarai da gaske. So haka masu tsaro a kan iyakokin tun daga kan kwastan da su immigration da shauransu, idan yara aka cusa musu wannan duk lokacin da suka shiga wannan aiki to za su dinga ba da kima ga kasar fiye da yadda za a shigo da makamai, a shigo da miyagun kwayoyi, a shigo da kaza, a hada baki da ma'aikaci ya karbi cin hanci a shigo da shi a cutar da mutanensa. To haka nan kuma idan mutum ya hau mulki to tun da ya saba tun yana karami baya karya, ya saba tun yana da karami yana da riƙon amana, yana da gaskiya, to idan ya hau kan mulkin ma to haka zai rike wannan abu. Amma yanzu yaro ne tun yana karami ya saba da ƙarya, an kai shi nursery school bai ci ba, makarantu yara iyayen makarantu shugabannin makarantu sun rubuta mishi duk ya ci komai da komai. Ya je firamare haka abin ya taɓarɓare, ya je sakandare satan jarabawa, a zo a kawo musu takarda hadda akwai makarantar da ba a faduwa a waye da sauransu saboda idan ka je za su je su biya, kuma haka ne makarantar ba ta je ta biya ba wataƙila ba za a iya mai da hankali a maki ba da darajar da ya kamata ba, sai da kudin gora kawai bisa da makaranta kaza. Yana da kyau yaran nan da suke fitowa wannan karatun da suke yi fa shine suke shiga mana asibitoci. Kwarai da gaske. To an ba su abubuwa ba, su ne suke mana gine da muke shiga ciki, su ne suke tsara mana abubuwan da ake yi. So kana zaune gini ya faɗo rushe maka. Subhanallah. Mutum ya zo yana ciwo a zuwa ce mishi yana da ciwon koda ko yana da ciwon hanta, a operation din shi a bashi magungunan da ba su mutum ya zo ya mutu. So amma in akwai kishin ƙasa akwai kuma sanin a wato tsoron Allah a cikin zuciyar mutum ba zai yarda da wannan ba. Ga misalai nan birjib da zamu yi. Saboda haka ina ganin koyar da sana'an nan yana da muhimmanci, bai gaza a muhimmancin cusa musu aƙida ta gari da kuma halaye na gari da martaba na gaba da kuma rashin kaga za ka ga cewa yaro da ya fara ilimi sai ka ga yara da yana na gaba da shi. To wannan shi ma duka rashin tarbiyya ne. Yara ƙanana ya ga ta kowane ɓangaren fanni. To saboda haka musamman abin da ya shafi fannin addini aka ga yaro ɗan ƙarami ya fara sanin abubuwa shi kenan dukkan manyan malamai sai ya kwande min ɗinsu. To wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata mu tsaya sosai mu tarbiyyanci 'ya'yanmu a kai. Mata da suke cikin gida su ma a tarbiyyantar da su sosai, a nuna musu sana'a. Idan kana da matarka guda ɗaya ko biyu kama kana sana'arka su ma suna sana'a, to wannan abin da za su dan samu din ya rage maka wani nauyi. In kana samun naira 20,000 matarka tana samun naira 3,000 to ba shakka kaga kuna da 23,000. Kwarai da gaske tabbas. Amma idan kana samun 20,000 matarka ba ta da komai kuma tana da bukata ta 3,000 ka kudin ka da 17,000. Kwarai da gaske 17. Ya dawo 17. To saboda haka taimake ni in taimake ka ne. To duk rayuwar haka take tafiya. Da fatan mana fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allahumma amin. Allah ya datar da wannan kasa. Allah zauna da ita lafiya. Allahumma amin. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.